ba ku maganin talauci. Dama ga wata mai alfarma ya zo, amma a bayan zan ba ku ba sai gobe. Ana so a wannan wata mutum ya dage da addu'a, Allah ya rufa masa asiri. In harka ike Allah ya bunƙasa ta, in abu ne baya zama masa Allah ya zauna da shi, in ba harka Allah ya kawo masa, haka ake so dama. Allah ya sa a dace. Saboda haka zan ba ku wata addu'a, a dage a rinƙa yin ta. Kuma addu'ar ba ta da wani abin nan wato imtihani. Dan akwai addu'a, akwai roƙon Allah da ake, in kana roƙon Allah ya azurta ka, in Allah yana son ka daɗe kana yi, kana ta roƙon arziki, sai Allah ya kunso wani talauci sabo sai ya tunkuɗo maka. kai kuma sai ka ga to ai ni arziki nake so, ya kullum baya nake ci, sai ka saki wannan addu'ar, sai ka kama waccan, to wannan sunan Allah ne, wannan ma sunan Allah ne, kuma shi kaɗai kake roƙo. To in ka saki wannan ka gunsa dai ka koma. Ko ba haka ba? To abin da ake so, wannan ko ba ta da gaskiya, ba ta da wani imtihani. In dai ka dage cikin dare ka ne, Allah zai azurta ka, za ka yi mamaki. In kana sana'a ka duƙufa akan Allah ya mata albarka. In ba ka da jari ka roƙi Allah ya baka jari, ka duk abin da kake so gun Allah ka duƙufa, Allah zai baka shi. Allah ka samu dace. Da farko ana sallah raka'a 4. Raka'a farko qul huwallahu kafa 20. Raka'a ta biyu qul huwallahu kafa 30, sai ka zauna kai tahiyya kai sallama. Raka'a ta uku qul huwallahu kafa 40. Raka'a ta hudu qul huwallahu kafa 50, sai ka zauna anan kai tahiyya kai sallama. To ga wurdin da za ka yi, kai istighfari 100 ko kai 11, kai hailala 100 ko kai 11, salatin annabi Muhammad alayhi salatu wassalam kai 100 ko kai 11. Sannan sai ka ɗauce rabi, kuma ana so ka kawaita, kuma an ka fara ba a so kai magana da kowa. Yawwa za ka sami lubbar zakar, an san lubbar zakar ko? To ka je kasuwa, naira 50 ko 100 za ka siyo shi. Dan shi annabi Muhammadu ma ya ce tsotsarsa ma ina sa kaifin kwakwalwa ga mai son ya rinka haddace abu. Lubbar zakar za a gan shi kamar ƙaro ike, amma kamar masai shaka zai marmasu. To sai ka je ka siyo na naira 100, ya ishi ka bai mutum 5 ma shi lubban zakar din. Da ka je kasuwar kurmi yana nan ana auna shi, kamar ƙaro za ka gan shi, amma ƙaro ya yana da tauri ko shi, ko da ka ɗan ɗauke ka sai murmushi a hannunka, shine lubban zakar. Ya fito cikin hadisan manzon Allah ma, yana maganin basirar tsotsar sama. To sai ka same shi, in za ka fara wurdinka sai ka mutsutsuka shi a wuta, hayaki ya tashi, dan sauran sai ka dan sa a baki ka tsotsa, sai ka fara Allahumma ya rabbi ya ganiyu alganiyu antal ganiyu ana abduka ana faqirun ilaika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya razaqu arzuquni ya wahaba habli ya fatawa aftali. Ka rinka jiyar da kanka kana yi da niyya sosai, kuma ka tabbatar wannan abun da kake yi Allah ya biya ma bukatarka. Allahumma ya rabbi ya ganiyu alganiyu antal ganiyu ana abduka ana faqirun ilaika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya razaqu arzuquni ya wahaba habli ya fatawa aftali. Ai an rike. To wannan shi zakai 1111 kwana 7, zaka hada 7777. Allah ya sa a dace. A dama ga lokacin da ya kamata a yi shi a wannan lokacin. Kallo za ka rage da kuma hira. Dan sai an rage kallo, an rage hira, sai a yi shi, sai ga duk abin da ka sa a gaba. Dan ayin da maki a tsari bukata 7 ake sawa, shi sa aka ce to duk abin da ka sa a gaba bukata 7 ko kaga ayyaya, kowace ka ballo wannan bare ka tumfaru guda 2 ko 1, kaga yanda za ku yi da Allah. Yanzu sai Allah ya kori talaucinka, ya daga kai, ya haskaka kai, ya azurta ka. Allah ka samu dace. Yawwa